To fa, Iran ta yi gagarumin ramuwar gayya a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka har guda 8 a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda na muku alƙawari cewa insha Allahu zan binciko muku asalin abubuwan da suka faru a karo na biyu da ƙasar Amurka ta kai hari ƙasar Iran biyo bayan yunƙuri na lalacewar ceasefire. Wato na binciko muku gaskiya. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo ku ji yadda lamarin yake. Yanzu na fahimci dalilin da ya sa ƙasar Iran take bayyana cewa kwata-kwata ba ta yarda da ƙasar Amurka ba. Ita ba ta ma yarda ƙasar Amurka ƙasa ce wacce za a iya yin wani alƙawari da ita ko a yarda da ita ba. A'a, duk lokacin da ka shirya wani abu da ƙasar Amurka ka zauna cikin shirin ko ta kwana da kuma ɗaukan disappointment kuma ka ɗauki matakai na ramuwar gayyar cin amanar da za su maka. Lallai na ƙara gasgata maganar su. Lallai suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka san ƙasar Amurka ciki da bai. Lallai wannan magana tasa gaskiya ce, domin an koya musu darasi iri-iri sun gan shi a zahiri, kamar yadda farkon fara wannan yaƙi suka yaudari ƙasar Iran suka je suka sa Iran suka kwantar da hankalinsu, aka yi ta batun tattaunawa kamar babu wani dalili da zai sa a fara wannan yaƙi. Ba zato ba tsammani suka mamaye Iran ko suka kashe mata jagorori. To wai kuma har yau dai abin da suke ƙara ci gaba da maimaitawa kenan ana tsaka da wannan yaƙi. Wato sun maida ma ƙasar irin ƙasar Iran ba su san me suke ba su da hankali ko ba su da tunani, sun maida su sakarkaru. Sai su zo su janyo ku a yi wata yarjejeniya. Sai kun zo kun miƙa wuya yarjejeniyar za ta fara aiki, kawai sai su zo su kawo muku hari. To wannan karon ma haka aka ƙara yi. Ƙasar Iran da ƙyar aka lallaɓa ta aka je kan teburin sulhu a ƙasar Switzerland, wanda bayan wannan sulhu an yi yarjejeniya. Yarjejeniyar da aka yi shi ne za a ban ma ƙasar Iran iko na control ɗin Strait of Hormuz na kwanaki 30 ɗin farko a cikin wannan yarjejeniya, wanda aka ce a cikin kwanaki 30 ɗin ne fa ita Iran za ta ci gaba za ta buɗe Strait of Hormuz, ma'ana jirage za su rinƙa wucewa, amma commercial jirage ne, oil tankers za su rinƙa wucewa na dakon mai, banda jiragen yaƙi, banda jiragen dakon makamai, banda dai abubuwa da suka saɓa ma a harkoki na kasuwanci. Kuma duka jirgin da zai wuce sai da izini na dakarun sojojin ƙasar Iran, za ta mai guidance ya wuce babu wata matsala, babu wani abu da zai faru tsawon kwanaki 30. Ita ma ƙasar Amurka a cikin kwanaki 30 ɗin nan za ta sassauta duka naval blockade ɗinta, za ta tarkata sojojinta ta buɗe ma Iran port ɗinsu ta ma kwashe wannan naval blockade ɗin gabaki ɗaya, wanda wannan shi ne mataki na farko a kwanaki 30 ɗin farko. Bari in tsaya a nan gaɓar, ba zan faɗaɗa akan abubuwan da aka yi yarjejeniyar ba, wannan ce gaɓar da nake so in fito da ita. To kun ga kenan tun farko akwai yarjejeniyar ƙasar Iran ce take da ikon sarrafa jiragen da za su wuce a kwanaki 30 ɗin farko, amma a guidance ɗin dakarun sojojin ƙasar Iran. An yarda da haka, an sanya hannu. Me ya faru? Sai ƙasar Amurka kuma bayan an zo za a tabbatar da hakan, sai ta nemi ta ƙwace ikon da tun farko ƙasar Iran aka bamawa na jirgi in zai wuce sai da izini, sai da guidance ɗin sojojin ƙasar Iran. Sai ya zama da cewa kuma yanzu tana so jirage su rinƙa wucewa da guidance ɗin sojojinta. Jama'a nan kun fahimci inda matsalar ta fara samun asali? Wato ba ma a je ko ina ba sun fara hijacking ɗin wannan yarjejeniya, sun fara mai da iko gefen su. Ashe ƙoƙarin mai da iko gefen sun ba wai kawai haka banza suka yi shi ba, da niyyar kawai su nuna sun fi ƙarfin Iran ko kuma yanzu su ne ma suke da izini da za su ba jirage su wuce. Ƙarya ce. Ashe akwai jirage shaƙare da makamai ne da ake so su rinƙa wucewa ta wannan hanya, wanda ba a so ƙasar Iran ta gane menene ke faruwa. An ga ƙasar Iran ta kai hari kan jirgin Singapore da kuma na Panama, su ne jirage ƙwaya biyu da suka sa aka ci gaba da wannan retaliation na harbe-harben makamai. To an tabbatar da cewa wannan jirage da suka wuce fa akwai makamai ne a cikinsu, ba jirage ba ne na dakon mai. Wannan labari ba a ko ina na samo shi ba, duk wanda yake buƙata ya je ya ga wannan labari ya je kan shafin Al Jazeera English. Akwai wani taƙaitaccen bidiyo da bai wuce minti 1 zuwa minti 2 ba, shi ne yake ƙunshe da wannan bayanin da na zo ina yi muku, don ku gazgata labarin kuma ku gano yana da tushe da asali. Wato nan na ƙara gane girman makircin mutanen nan. Lallai mutanen nan ba abin yadda ba ne. Wato su maciya amana ne. Duk yadda ka kai ga yadda da su sai sun ƙulla maka wani shari ta ƙarƙashin ƙasa da sai sun rusa ka, ko sun yi maka mummunar ɓarnar da har abada ba za ka manta da ita ba. Kamar yadda suka ma ƙasar Iran ɗin. Ai kowa ya san me suka ma ƙasar Iran ɗin. Yarjejeniya aka yi, an yi zama na farko, an yi zama na biyu, magana tana ta daɗi kamar kawai ƙulla yarjejeniyar za a yi ba ma sai an shiga yaƙi ba.
ba zato ba tsammani kawai sai ga ruwan makamai cikin dare sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, sun kashe jagororin ƙasar Iran wanda shine escalator ɗin yaƙi aka fara bala'i. Yanzu an je an zauna a Switzerland an kulle yarjejeniya. An ce Iran za ta dinga control ɗin Strait of Hormuz. Kun zo kun fara ba wasu jirage umarni su wuce, ashe waɗannan jirage ɗauke suke da makamai a cikinsu. Kuna so ne su wuce don ku je ku ƙarfafi base ɗinku da suke gabas ta tsakiya ku ƙara musu ƙarfin makamai, ta yadda dama tun cikin wannan yarjejeniya ake ji suna ta barazana. Kai ana tsaka da yarjejeniyar ba sai da suka ma Iran barazana cewa idan fa ba su bi ƙa'idoji ko dokokin wannan yarjejeniya ba za su kai hari ƙasar Iran, wanda a lokacin sai da delegate ɗin ƙasar Iran suka fusata suka fita daga ɗakin yarjejeniyar da ƙyar aka shawo kansu aka zo aka ci gaba. To hallau dai bata ƙare ba. An zo ana bin abubuwan da aka sharɗanta, sun zo suna cin amana, suna shirya abubuwa na zagon ƙasa, wato na mamaya, su ƙara reinforcement ɗin base ɗinsu da makamai da dai abubuwa makamantan haka. Ƙila akwai ma wani shiri da suke yi na musamman. To ƙasar Iran dai ta kai ma waɗannan jirage farmaki wanda aka ce ana da yaƙini wannan jirage makamai ne a cikinsu, shi ya sa ƙasar Amurka ta nemi ita da kanta ta ba su izini su wuce, ita kuma Iran ta nuna ina a tafi ba zai wata farmaki waɗannan jirage. To jama'a wannan shi ne munafunci da makircin da waɗannan mutanen suka shirya, wanda ƙasar Iran ta kai wannan hare-hare a biyar kiɗi. Kuma yanzu in ku je ku duba gaba ɗaya labaran gidajen labaran turawan yamma, nuna ake Iran ce ta yi violating ɗin ceasefire. Ya an ce an buɗe Strait of Hormuz amma kuma ta je ta kai farmaki kan jirage. Kowa abin da zai ce a bata da gaskiya, kowa abin da yake ta cewa kenan, amma fa kun ji abin da yake kai ƙarƙashin ƙasa na munafunci da suka ƙulla kenan, abin da ya faru kenan. Haka zalika ba ma a ɓangaren iya Strait of Hormuz ba, a ɓangaren ƙasar Lebanon sai da suka san yadda suka haɗa shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun da kuma Hezbollah da ƙasar Iran, wanda tun asali ƙasar Iran da Lebanon akwai wata kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna da wata yarjejeniya a tsakaninsu, wanda shi ne har ya sa suka amince a kafa dakarun Hezbollah a cikin wannan ƙasa da izinin gwamnati. Kuma ƙasar Iran a yarjejeniyar nan duk wani abu da ya faru da ƙasar Lebanon za ta kasance ta yi ruwar tsaki, za ta tsaya mata a yi wannan yaƙi da ita da makamanta da komai. Amma a cikin wannan yarjejeniya da ƙasar Iran ta ce ba ta yarda a ƙulla wata yarjejeniya da ita ba, har sai an dakatar da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah tsakanin Yahuda da Hezbollah a cikin Lebanon, wanda an ma ga yadda ƙasar Iran ɗin ana tsaka da wani yarjejeniya da ta ga ƙasar Yahuda na ci gaba da violating ɗin ceasefire, ta kai mata farmaki domin ta dakata daga ci gaba da abubuwan da take a Lebanon. Kuma yanzu kun san ƙasar Yahuda ta ƙara mamayen wasu yankuna a cikin ƙasar Lebanon ta riƙe. To Iran fa ta tsaya kai da fata, sai dai a mutu ko a yi rai, yaƙi ba zai ƙare ba har sai an dakatar da yaƙi a Lebanon. Kun ga ta musu halacci kenan. Amma ko ta wace hanya suka bi, ko ta ina suka shiga suka fita, to dai makircinsu dama mai girman gaske ne. Sun samu sun shiga sun fita, sun shawo kan shugaban ƙasar Lebanon ya ci amanar Iran, ya ci amanar Hezbollah. Yanzu maganar da ake yi, shi wannan shugaban ƙasar a Lebanon ya amince da wata yarjejeniya, za a dakatar da yaƙi nan take, amma ƙasar Yahudu ba za ta bar cikin ƙasar Lebanon da sojojinta ba har sai idan an yi disarming ɗin sojojin Hezbollah daga cikin ƙasar. Wanda Hezbollah suka ce ai wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Lallai idan aka ce haka zai faru to za a ƙara haddasa yaƙin basasa a cikin Lebanon. Me zai faru kenan? Gwamnatin ƙasar Lebanon, Yahudu da Hezbollah, yaƙi zai kacame ƙasa uku kenan. Ita Iran tana bakin ɗin Hezbollah, Lebanon kuma za ta koma ɓangaren Yahuda a zuwan za ta taimake ta da tsamin ɗin Hezbollah. To yaƙi sai an yi kace-kace da ƙasar ta lalace. To wannan shi ne abin da kuma wani sabon ƙalubale da aka ƙara fuskanta a wancan ɓangare. Wanda kun ga kenan dai kamar da nake muku bayani, wannan yaƙi ni ban ga alamu a nan kusa zai iya ƙarewa ba. Kwata-kwata ko da wasa ba zai ƙare ba wannan yaƙi a nan kusa ba. Cikin martanin da ƙasar Iran ta maida, ta yi ma ƙasar Amurka mummunar ɓarna kamar yadda ta yi ikirarin cewa za ta mata ramuwar gayya. Ta kai hari ranakun farko, harin da ƙasar Iran ta kai ba mai zafi ba ne. Amma bayan ƙasar Amurka ta ƙara kai hari a rana na biyu, to a yau fa safiyar yau na samu labari ƙasar Iran ta kai farmaki a sansanin sojin ƙasar Amurka har guri guda 8, kuma duka gurare 8 ɗin nan ta yi mummunar ɓarna, duka target ɗin da ta kai ma hari sai da ta lalata su. Ta kai hari a Ali Al-Salem Air Base da ke Kuwait, sannan ta kai US 5th Fleet da yake Bahrain, ta kai musu munanan hari. Ta samu nasarar tarwatsa target har kusan guda 8 na ƙasar Amurka,
kuma ta yi nasarar rusa su a wannan hare-hare da ta kai. Dama ta ce hari ne na ramuwar gayya, kuma wannan hari lallai ya zama na ramuwar gayyan ne. Ta ɗauki matakin da ya dace akan ƙasar Iran, akan ƙasar Amurka. Wato ƙasar Amurka fa Allah ne ya haɗa ta da gaba da gabanta ake cewa, ko kuma Allah ya haɗa ka gama da gamanka. Ɗan hakin da ka raina, sun raina ƙasar Iran, suna ganin sun fi su komai a duniya na makaman yaƙi. Amma fa zarrar da Iran take da shi na no hesitation, da kamun zan maka, ba ƙaramin taimakon ta yake ba a wannan yaƙi. Ƙasar Amurka tana ganin abin ban mamaki. Kwata-kwata Iran ba ta jin tsoronta. Da zarar ta kai wani farmaki, babu ɓata lokaci kawai ƙasar Iran za ta tashi makamai ta kai mummunan farmaki ta rama. Wanda irin wannan abubuwan da ƙasar Rasha ta rasa kenan take shan wahala a duniya a yanzu. Ina mamakin ƙasa mai mugun ƙarfi kamar ƙasar Rasha a ce ana mata wasa da hankali a ƙasar Ukraine. An ɗauki shekara 4 ana yaƙi. Gashi yaƙin ya yi turning against Rasha. Magana ta gaskiya yanzu wuyan Ukraine ya yi kauri, ya isa yinka. Har tana iya kai hare-hare har cikin birnin Moscow, ta tarwatsa refineries, tana ɓanna sosai matuƙa. Duk da dai Rashan ma tana mata ɓanna, amma dai na yi mamaki da yaƙi yake nema ya zama kafaɗa da kafaɗa kuma na muku. Wannan lamari ya ban mamaki. Kai ya kuke tsammani a ce ƙasar Iran ce take da rabin ƙarfin Rasha? Ai billahi lazi la ilaha illallah, ina jin ba wani mutum da zai iya zuwa ya ƙara nuna mata yatsa sai ta ɓalla shi. To a yanzu ɗin ma bata kai rabin ƙarfin Rashan ba, tana ɓalla yatsan. Ina kuma ga akai tana da rabin. Ita fa Rasha duk abin da ake da shi tana da shi a duniya. Idan ka ce za ka yi nasara akan Rasha, to ka yanke shawara kawai duniya ta tashi ne. Domin makamanta na nukiliya suna iya tashin duniya rankatakaf, ko ina ya ƙone, babu inda zai rage. Amma tana da intercontinental ballistic missile. Kai tana da nau'ikan makaman da a kwanakin nan ta ƙera masu mugun hatsarin da a duniya an ce babu masu irin su Burosbesnik, irin su Oreshnik, irin su Poseidon. Kai tana da makaman da yanzu misali da za ta ce kacokan yakin za a yi, ina tabbatar muku da komai sai dai ku ji ya tsaya cak. Amma ina ta mamaki ana ta dungure mata yatsa har an kai ga an fara marinta, babu wani abu da ya yi kilikin maran mutane ya fara ɓaci. To amma ku duba ƙasar Iran a cikin ƙarfin Rasha, wallahi Iran bata kai kashi 1 ba, kashi 3 a kasa kashi 3, bata fi rabin kashi ba. Amma ku duba yadda idan Amurka ta nuna yatsa, ita ma take nunowa ake mugun ɗauki ba daɗi, wanda hakan yasa dole suke sassautawa suna bi a hankali. Amma ba da sun latsa sun ga jini ne complete, ina tabbatar muku da yanzu labarin da ake ba shi bane. Da yanzu sun yi devastated ɗin ƙasar Iran, ta watse ta tarwatse, sun kashe kowa, sun ɗora shugaban da suke so. Amma yanzu fa abu ya gagara. Yau dai ƙasar Iran ta mai da martani, ba mu san kuma me zai ƙara biyo baya a daren yau ba, biyo bayan muguwar ɓarnar da aka ma Amurka. Na san ba lallai bane saƙon za su iya mai da wani martani daga baya, amma za mu ci gaba da bibiya domin mu kawo muku sahihan labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. Jama'a dai haka za mu ci gaba da bibiyan wannan labarai kamar yadda aka fara da mu a gama da mu, in Allah ya mana tsawon rai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.